Assalamu alaikum. Abinda za mu gabatar yau shine yadda za ku ba Facebook account ɗinku kariya don kaucewa ba da dama hackers su yi kutse cikinsa da ma sauran guraren da kuke da rijista da su. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa don samun sababbin bidiyon da muke wallafawa. Za mu fara da hanyoyin da hackers suke bi don samun damar yin kutse cikin account ɗin Facebook. Hanya ta farko ita ce phishing. Phishing a takaice wata hanya ce da hackers suke amfani da ita wajen satar bayanan mutane, kamar bayanan katin asusun banki da bayanan wasu shafukan intanet da kuke da rijista da su, kamar Facebook, Twitter da sauransu. Hanyoyin da hackers ke kai hari ko farmaki ta amfani da phishing mabambanta ne. Waɗansu su sukan tura electro-mail ko email ko kuma saƙo wanda yake ɗauke da malicious link, ma'ana maɓallin da zai kai ka shafin da za a satar ma bayani, wanda kana danna shi zai buɗe wani shafi, wanda wannan shafin zai iya zama wajen shigar da username da password da Facebook ne ko Twitter ko Gmail, ya danganta da bayanin naka da haka yake nema. Kana shigar da username da password ɗinka ka danna login, hakan yana nufin ka tura masa wannan bayani. Dan daidai yake da ka rubuta username da password ɗinka ka tura wanda yake ƙoƙarin yadda zai shigar maka Facebook, saboda shi ya ƙirƙiri wannan shafin ba wai na ainihi bane ba. Phishing kenan a takaice. Sai hanya ta gaba shine keylogger. Shi ma wata hanya ce da hackers ke amfani da ita wurin satar bayanan mutane. Shi wannan keylogger nau'i biyu ne, akwai hardware da kuma software. Yanzu an fi amfani da software wacce muka fi sani da spyware, ma'ana manhajar leƙen asiri. Masu aikata laifukan intanet suke ƙirƙirar waɗannan software sannan su watsa su cikin mutane ta hanyar hikima da dabara, ba kuma suna ba su suna kamar yadda muka kawo bane, kamar spyware.apk in application ɗin Android ne, ko kuma spyware.exe na kwamfuta kenan Windows. Zai iya zama application ne da kuke amfani da shi na yau da kullum, amma ba ku san suna satar bayanai ba ne. Wani lokacin idan kuka yi ƙoƙarin installing ɗin irin waɗannan application ɗin ko software ɗin, musamman a wayoyin Android, sukan yi muku gargaɗin cewa wannan manhajar na da haɗari, ko da kuwa kaji wanda ya ƙirƙire ta. Waɗansunsu kuwa shi kanshi Play Store Protect wanda yake ƙoƙarin baka wannan gargaɗin baya iya tantance su, ma'ana ba za ka ga gargaɗin ba. Abin da za a kiyaye shi ne amfani da duk application ɗin da babu shi a Play Store ko Apple Store. Wannan keylogger a takaice kenan. Sai hanya ta gaba akwai hanyar da muke ce mata session hijacking. Session wani salo ne da website suke naɗar bayanan duk wanda ya shigar musu website, kamar username, password, ta yadda za su taimaka wa browser da shi website su dinga gane ka a cikin duk shafin da ka buɗe a wannan website. Waɗannan bayanai ba wai suna zama ne a na'urar waya ko kwamfutar ka ba, suna zama ne a can sabon website din da kuka ziyarta. Hackers suna iya satar bayanai ta wannan hanyar. Yin satar ta wannan hanyar shine ake ce masa session hijacking. To a takaice dai, kai user ko mai buɗe shafuka baka da wani abu da zaka iya yi na hana haka satar wannan bayani. Sai dai dama ɗaya kake da ita, shine gujewa ziyartar ko shigar da bayanan sirrinka a website ko shafin da ba shi da SSL certificate, ma'ana shaidar shafi yana da mugun tsaro. Saboda wasu shafukan da zarar ka yi ƙoƙarin rijista da su sai su tambaye ka, shin kana so ka yi amfani da bayananka na Facebook, ma'ana su maye gurbin wannan rijista da za ka yi. Kana cewa duk bayananka za su tafi wannan shafi, wanda baka san shafin ko na suwaye ba.
sai a kiyaye hakan. Yadda ake gane shafi yana da shaidar mugun tsaro shine a ga ya fara da HTTPS, ma'ana Hypertext Transfer Protocol Secure, ma'ana wanda ba shi da shaidar mugun tsaro yana farawa da HTTP, ma'ana Hypertext Transfer Protocol, ma'ana ba security kenan kamar na saman can. In aka gan shi a haka to ba shi da SSL certificate, shaidar yana da tsaro. Wannan kenan. Sai abubuwan da za mu kiyaye a takaice shine duk lokacin da za ka canza wayarka ka tabbata ka yi wa wayar factory reset don komai naka ya sauka daga kanta ta dawo kamar sabuwa, don yawanci ana samun masu mantawa su sai da wayar da bayanansu a ciki. Sannan ba da wayarka ga wasu hakan na da haɗari, saboda akwai waɗanda suke da ƙwarewa sosai, za su iya buɗo duk username da password ɗin abin da kai rijista kuma su kwafe su ba tare da ka sani ba. Wannan kenan a takaice. Sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.